Yeah, fresh and me, man. Yes, sir. Yeah. 10 million people wanna see me. Hey, who the next? Oga, see me. Mata da shi, bata da hakori ta ce sai ta cika shi. Jirgi da na siya wai aro zan bata shi. Wai za ta je show tana so ta yi packaging. That's how I do. In zan tona asiri sai kowa ya gudu. I'm sorry, sir. Okay, I do. Kaga ba kowa 50,000. Karka damu akwai mini found. Money in the bank, money in the bag. Money in the home, money in the office. Fresh me I say, that's how I do. Come here large. Yaro mai yaji. Kiri muke gididiba kuɗi ko a jikin mu saboda hera su ji daci. Su ki bacci su yi nati, su ga nati ko da yaushe. That's how I do. Na bara bari kuɗi sai da su mutu. Wallahi kishi suke zanga dan hutu. Fresh me man.